السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. yan uwa muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan ku da waraka, barkan mu da sake saduwa a wannan channel ta ku mai albarka, wato gajima dai gidan asrarai, gidan wato ba da lagunguna mujarrabai. To alhamdulillah, dan wa in yau ka saba shigowa wannan channel, ka daure ka mana subscribe ne, kai mana like a cikin bidiyoyin mu. Idan kuma na tare da kai to masha Allah, lagani ne ga yan uwa wato yayye da kuma iyaye wanda suke da yara ko kuma wato fitinannun yara waɗanda ya zamanto ba abinda iyayen suka tsora suke yi ba, abinda abokansu suka janye ra'ayinsu shi suke yi, wato sabanin tarbiyyar da suka samu a gida. Suke neman kuma taimako na Allah domin yaron nan ya dan shiryu ko kuma ya samu ya laushi, ma'ana ya samu ya dina wannan dabi'u da halaye da yake sa iyayen cikin ɓacin rai da yawan kawo ƙara. To sai a ƙaro akwatin wayar ku, insha Allahu za ku ji wannan sirri ba dan komai ba dan kowa ba sai dan saboda soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina iyaye waɗanda 'ya'yansu suke shaye-shaye, ina iyaye waɗanda 'ya'yansu suke ɗauke-ɗauke, ina iyaye wanda 'ya'yansu suke haɗawa wato makoma ko kuma wato hanya ta zinace-zinace. Wa yazbillah, ubangiji ya shirye mu, ya tsare mu, ya tsare imanin mu baki ɗaya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Naka wannan sirri mun kawo shi ne don wato al'ummar musulmi su gyaru kuma su samu wato tafarki madadaci wanda shi mai addinin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ajiye addinin akai. Da haka alhamdulillah, kada in cika ka da surutu. Wanda yake da bukata wannan sirri insha Allah, kamar da yake ganin wannan hatimi alhadi, yawa gashi nan yana ganin sa haka. Na'am, to shi zai rubuta. Na'am, yau za a rubuta, aka rubuta za a sami wato ruwan zamzam. Yau sai a wanke da rubutun. Yau za a rubuta shi ya tafi kafa 7. Aka rubuta sai a rubuta wannan shi ma sakandabin wannan rubutun shi ma kafa 7. Sai a hada sai a wanke da ruwan zamzam, sai a ba wa yaron da safe kafin ya ci komai, ko kuma da daren zai kwanta sai sha. Haka za a yi tsawon kwana 7. Idan kuma da hali ya zarce kwana 7 duk babu laifi. Shiryar da ake da bukata kuma Allah shi ake roƙa. Mutum zai rubuta gashi nan: wata tsahirna min jami'i sayyiati, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa hayyi' lana min amrina rashada. sai wannan hatimin kafa 7. haka mutum zai rubuta su kullum, za a ranga ba wa yaro. In yaron suna da yawa to kowanne sai a rubuta mai nasa daban. Na'am, to masha Allah, da haka muna fatan addu'a ku daga wannan tasha wato Gajimare TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.